billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau masu kallo da sauraro za mu nuna muku wani kwai da muka hada wanda ake amfani da shi da batir ɗin kwamfuta. Kamar yadda kuke gani, wannan batir ɗin kwamfuta ne wanda ake amfani da shi wajen kunna shi. Shi kuma wannan kwai shine wanda muka hada wajen wato haska wuri. Kamar yadda muka sha faɗa a bidiyon mu, ga mutumin da yake so a koya masa ko kuma dan siya, zai iya kira wato wannan lambar waya ta 0807-808-01217. to a yanzu masu sauraro zan gwada muku yadda ake kunna wannan kwan. Kamar yadda kuke gani ga nan, wannan socket ne muka yi amfani da shi wajen kunnawa ta. A yanzu masu kallo da sauraro za mu kunna wato wannan. Kamar yadda kuke gani gashi na kunna shi sannan kuma gashi na kai. Ga mutumin da yake so a koya masa yadda ake hada wannan, ko kuma yake so a hada masa don siyarwa don samun riba, zai iya kira wato wannan lamba. Da fatan masu kallo sauraro sun ji daɗin wannan bidiyo da muka haska.